Muna tare da wato ɗaya daga cikin 'yan kasuwar a ɓangaren wato dabbobi na raguna da kuma awaki. Sunana Shafi'u Aminu Musa. Aminu Musa ko? Me matsayinka a wannan wuri? To a nan gudun suna cewa ni ne shugaba. Ni mutumin jihar Kano ne. Jihar Kano a wani anguwa kenan wani area? Ina Na'ibawa 'yan lemu. Na'ibawa 'yan lemu. To alhamdulillahi masu kallon mu za so su san wannan kasuwa taka bana. Ya al'amarin yake tsakanin bare da bana yanayin farashin dabbobi. Saboda Allah saboda yanayin rayuwa akwai canji. Na'am. An samu canjin farashi fiye da bara. Na'am. Dole tsadar rayuwa kasan kuma ya riga da ya Kenan bana an dan samu sauki ne ko kuma abu ya tashi? gaskiya tashi yayi. To yanzu masu kallo za su so kaɗan nuna musu ɗaya zuwa biyu na kalar kayan da aka gare ka da kuma farashin su domin saboda koda za su bukata. Yawwa kawai yanzu ga wani ragonan ne abu wanda fari sosai. Wannan gaskiya zai iya kawo 220 zuwa da 30 haka. Shi kuma ya iya kawo da 80 haka. 180 insha Allah. Haka da muke sare. Shi wannan yana kaiwa haka. Yana kawo 200 shi kuma. Ana ta magana 200 kai da kai ɗaya babu wani mai ɗan. Akwai na da 30 da 40 da 50 haka zuwa da 70. Akwai ma 120 haka. To ran kai ɗaya na 50,000. Na 50,000 gaskiya babu. Wallahi babu ne. Babu. Gaskiya babu. In 50,000 ganin sai dai in samu kaza ke nan bana. A'a ba. Tsare ba ka akuya ne. Ga akuya nan. Yawwa kun ga wannan akuya. Wannan tana kaiwa 70. 70,000. 70 kenan. Wannan tana kaiwa 80 haka. 80,000. Insha Allah. Alhamdulillah. Abu sai ne tsare rayuwa kenan. Amma a bara wanda mata wuce 50 haka. A bara. A bara mata wuce 50. Wannan nawa? Wannan gaskiya yana kaiwa 4. Me ya hudu? Zai kai 400 wannan. 400 rago. Kuwa an karɓi kuɗin sa ma shi wannan. Subhanallah wanga an sai da shi masu Wannan kallon amma sai da shi. 400 400,000. Gaskiya. Wannan ha Wannan shi ba sai da shi ba amma muna sanar da 300 zuwa 3 da wani abu. 300. Insha Allah. Shi ne zai sai shi 500. Na samu abin da nake so ma sama da haka zan karba. To alhamdulillahi muna godiya sosai gaskiya wannan kasuwa taku akwai wato sauki kamar yadda mun lura da shiya kuma in Allah ya yarda muna sa ran masu kallo za ku wato zo wannan kasuwa ku nemi Shafi'u Aminu. Shafi'u Aminu idan kun ka same shi to maganar raguna an gama in dai anan kasuwa ago ne iruwa